guda biyu da za mu yi Allah da kamar yadda ya guda hudu a jihar Kano yanzu mun samu za mu yi tuni an ba da kungila in Allah ya na dawo sati mai zuwa za mu ga yadda za mu sa harshashi ne wasu taimakawa mata taimakawa yara duka pensioner su ma za mu dawo wannan sati su ma za mu fara biyan wannan pension gratuity da muka bayan zuwa da dama lokaci ba zai bari ba. A ƙarshe muna ƙara kira gare ku kamar yadda mai girma ya organize wannan meeting duk na baya za mu ba shi yasa bai taɓa karaya ba, shi yasa ya nuna mana mu ma ba za mu karaya ba, shi yasa kuma ba za ku karaya ba. In kun koma gida